koma. Jariran da ya ta kashewa su suka rinka zuwa su ne masa fatalwa su ne masa gizo, sai da ya haukace ya koma kukan jarirai sannan ya mutu. Na zubar musu da ciki bisa dalilai mabambanta. Wata ta ce tana shayarwa ne za ta wahala, shi ma jaririn zai wahala. Wata kuma ta ce tana da wata larura ne, cikin zai iya ba ta matsala. Sai na ji wasu malamai suna ba da fatawa cewa ciki idan bai wuce wata 1 zuwa 2 ba za a iya zubar da shi don wata maslaha. Dan Allah malam ina neman fatawa akan wannan mas'ala. To da farko bari mu koma wa tambayar taka daki cewar wata ta ce tana shayarwa ne za ta wahala, shi ma jaririn zai wahala. To daman ana yin ciki har a shayar ne ba wahala? Ai baya yiwa. Ai ba wani ciki a duniya da za a yi shi ba a sha wahala ba, a haife shi ba a sha wahala ba, kuma a shayar da shi babu wahala, babu shi. Da aka cewa za ta wahala wannan ba uzuri bane ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana wa hamluhu wa hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Daman ita uwa tana ɗaukan ciki ne a wahalce kuma tana haifar da shi ne a wahalce. Uzurin cewa zan wahala baya sa a zubar da ciki. Abinda malamai suke cewa shine salwantar rayuwar uwa ko ɗan da take shayarwa sakamakon ciki, to shi yake sa a zubar da cikin dan na wajen ya rayu. Saboda ita rayuwar na ciki gaibu ce, ba a da tabbas a kanta, ƙila wa ƙala ce. Amma rayuwar ta waje wannan garanti ne, ba kwa ka sake garanti dan me? Dan abin da kake tsammanin za ka samu, shine sakare shi ka maganya, ba a haka. To wannan kuma ba ita ya kamata ta gaya maka ba, kai ne likita za ka gaya mata cewa wannan cikin in bincike naku na likitoci ya tabbatar da cewa in ba a zubar da shi ba wajen haihuwa ko larurorinsa za su iya sa matar ita mai cikin ranta ya salwanta, to wannan shine. Amma ba ita za ta gaya ma wannan ba, ai kai za ka gaya mata a matsayin likita. Haka malaman musulunci suke cewa ba a zubar da ciki don wata wahala, sai wahalar da likitoci suka ce ko rashin lafiyar da likitoci, kuma likitocin da sharaɗi musulmai, kuma musulman da sharaɗin masu tarbiyya, ba wanda suka biye wa turawa wajen tunani na ƙayyade iyali ba, ba irin waɗannan ba. Akwai likitocin da na sani musulmai ne masu tarbiyya, mata ko da wasa ba sa zuwa wajensu da neman su musu fulanin, za su ta gaya miki. Wasu suna zuwa nan neman cikin, ke Allah ya baki kice zaki kaza. Akwai wani likita da na sani, wallahi mata a yankinmu a gadon kaya ba sa son zuwa wajensa, saboda suka ce in dai sun je da zuma wani kayyade iyali, in ya rinka miki wa'azi abin da kika je sai kin ji ba kya so. Ha ba baiwa Allah, kuma gynecology ne, likitan mata ne. Ce ga mataye nan da yawa, matan masu kuɗi, matan sarakai, matan malamai suna zuwa neman haihuwa sun rasa, amma ke Allah ya miki ki zo kina cewa wani a dakatar.
in kina takamar kina da biyu, kina da garanti biyun nan ba za su mutu su baki ba? Kuma da ana dakatar da haihuwar kila ke a wajen uwarki ke ce ta 10, da ita ma ta dakatar a 5 da ke baki zo ba, kuma ke kike so ki wani bukul kai ya zo? Kuma wani ɗan sai ka haifi 5 ba su ne masu albarkar ba, a na 6 shine mai albarkar, to in ka dakatar ka tsarake wa kanka albarkar. To haka za su yi taimata wa'azi su yi sai kin ji ba kya so. Da haka a matsayinka na likita ba su za su zo su gaya maka aikinka ba, kai za ka gaya musu. Abinda malaman musulunci suke cewa kullum shine akwai mas'alar da take iya sa a zubar da ciki, amma mas'alar ba ita mai cikin ce za ta faɗe ta ba. Musulunci dai ya yadda akwai wannan mas'alar, to ko su malaman musulunci kuma ba sa iya cewa kamar mas'ala kaza kamar mas'ala kaza, sai sun yi rifarin zuwa ga likitoci. Duk cikin da zai iya sa mai cikin ta mutu, to malaman musulunci sun yi fatawa da cewa likitoci su kuma su za su faɗi wani ciki ne zai iya kashe mai ciki. To in an samu wannan cikin, to shi ne ake halatta a kashe shi ko a zubar da shi don rayuwar mai cikin ta kubuta. Amma ba kawai mace ce za ta zo ta ce maka aini cikin nan yana bani matsala, laulayi ka yo daman ke sai da aka yi laulayin ke ma kika zo, ke aka san ma laulayin da aka yi naki? Duk wanda ka ganshi a duniyan nan sai da wata ta sha wahala ya zo, kuma kai ka ce ba za ka sha wahala wani ya zo ba? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Kuma in ka buɗe wannan ƙofar, shin ma kai kana da garanti ma ita mai cikin na aure ne ko na gaban fatiya ne? Wata mutuniyar banza za ta iya zuwa ta zirma ka. Kuma kai a matsayinka na likita na san ka sani, in kuma baka sani ba ka sani, duk likitan da ke zubar da ciki baya kyakkyawan ƙarshe, lalacewa yake yi. Kila kai za ka bani labarin likitoci da yawa, likita wani ga yadda ƙarshensa ya ƙare. Wallahi ko Allah ya sa mota ta yi kace-kace da shi, ko Allah ya haɗa shi da wani mummunan bala'i ƙarshensa ya lalace, haka suke ƙarewa. Shi yasa likita mai hankali da wayo komin kuɗin da zai samu baya buɗewa kansa ƙofar zubar da ciki, saboda kashe rayuwar mutane fa kake yi. Akwai likitan da ya zo mutuwa kukan jarirai ya koma. Jariran da ya ta kashewa su suka rinka zuwa su ne masa fatalwa, su ne masa gizo, sai da ya haukace ya koma kukan jarirai sannan ya mutu. Duk abin da ya samu na kuɗin da ake bashi ɗin na zubar da cikin sai da ya kashe su a jiyar kansa da kansa, ya zama abin tausayi, ya haukace ya wulakanta sannan ya mutu. Da haka ka kiyaye, kar ka jefa kanka cikin wannan musiba da wannan bala'i. Ciki ko na shege ne bai kamata a yi laifi biyu ba, laifin zinar da kuma laifin kisan kan ya kamata a takaita da laifi ɗaya. A zamanin annabi ai an samu wanda suka yi cikin shege, annabi ya ce a kashe, ya ce a zubar. Da haka ko cikin shege ne suka zo to su haife shi, me yasa suka yi? Kuma yanzu in ka kashe ɗan, shi me ya laifinsa? Ai ita uwar ya kamata a kashe in kashewa za a yi. Shi yasa a musulunci babu hukuncin ɗan shege, amma akwai hukuncin mazinata. In sun taɓa aure suka yi a kashe su, in ba su taɓa aure ba suka yi ai musu bulala 100, amma shi ɗan ko zungurinsa ba a ce ka yi ba, ina ruwansa? To amma lokacin da ka kashe ɗan shege ko cikin shege, to yanzu fa ɗan kai wa hukunci ba iyayen ba, su ka daɗa ba su lasisi su tafi su ta iskancinsu. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Uzurin cewa wani wai za ta yi laulayi, daman laulayi ai haka yake, ai ba abu bane na sauki. In akwai wanda ba za su yi laulayi ba, matan annabawa ne ko iyayen annabawa. Amma ka tambayi iyayen annabawa, mahaifiyar annabi Isa lokacin da take laulayin cikinsa sai da ta burin ta mutu. Fa aja ahal makhadu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Annabi za ta haifa amma tana cewa ina ma na mutu. To kuma shikenan ke sai ki haifu salin alin kamar kin sha ruwa? Ai ba zai yi ba, ai ba zai yi ba. Kuma shi wani sirri na laulayin ciki da naƙuda, mace ko ta yi haihuwa 12 ba ta sabawa da naƙuda. Naƙuda hikima ce ta Allah, wani cikin sai ya zo a farko bai da matsala, wata sai ta gama haifa-haifanta cikin ƙarshe shine mai matsala, a shi za ta mutu. Akwai matan da sun yi haihuwa sama da 10 duk suka kubuta, amma a 12 ko sama da haka anan matsalar ta zo. Kuma kika yadda ki je ki kwanta da namiji amma baki yadda ki dauki consequences din ba?
ai ita duniya haka take, duk wani daɗi sai ka biya ladansa, ba wani daɗi da za ka sha shi a banza. In kai namiji ne ka sha daɗi to ka riƙe ragon suna sai ka biya, in ita macen ce ta sha daɗi ta riƙe naƙuda sai ta biya. Ba wani daɗi a duniya da ake shansa a banza, biya ake yi. Kuma haka wasu suka ci bashin suka biya da kai, kai ma dole ka ci ka biya da wasu. To haka rayuwa take. Da haka ya ɗan uwa, kada ka yadda su rubuta ka, kada ka yadda su zo su yi maka masu maganganun banza su jefa ka a haɗari. Sun je sun yi abin su can, kai baka ji ba baka gani ba, su zo su rubuta da kai.